To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na bakon mu na mako. Shirin bakon mu na mako shiri ne wanda ke kawo muku fitattu ko wani wanda ya shahara a fannin wani kasuwanci nashi ko wani abu na ci gaban rayuwa. A yau ma dai muna tare da babban bakon mu mai suna Abdul Gafar wanda aka fi sani da Bazooka. Mutane da yawa na cewa a kawo musu Bazooka. To yau Allah yayi mun kawo muku Bazooka mai Amigos. Malam Abdul Gafar za mu so ka gabatar ma masu kallon mu da sunanka. Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ni sunana Abdul Gafar Shu'aibu Muhammad wanda aka fi sani da Bazooka. Da Bazooka. So, Malam Abdul Gafar za mu iya kiranka da Bazooka ai ko? Lafiya lo. Okay. So Bazooka ina aka samu suna Bazooka? To, gaskiya Bazooka suna ne mai dimbin tarihi a wurina. Okay. Za mu so ka dan gaya masu kallon mu dan mutunta tarihi. So, akan shi suna. To, zan iya cewa wannan suna ya samu asali ne tun wurin 2007 lokacin da zan shiga JS1. Okay. Mun tafi ni da yana zai kai ni makaranta da yake Nasarawa ne makaranta ta secondary ta So mun tafi mun je Kaduna na ga wata mota ban san sunan mota ba ban taba ganin irin ta ba. Na tambaye shi ya sunan motar nan sai ya ce min Bazooka. To duk inda naga irin motar nan sai in ce mai ga Bazooka ya ce min kai kanka da min da Bazooka dan Bazookan mu ba. To daga nan shikenan daga sunan ya samu asali. Okay, so Bazooka mun ji inda aka samu suna Bazooka. So amma kafin mu je ga shi shirin bakon mu na mako za mu so ka dan bada dan takaitaccen tarihi akan ka irin inda kai makaranta tasowarka da irin rayuwar da aka yi da gwagwarmayar da aka yi. To makaranta dai ba zan ce specifically ga direct inda ne makaranta ba saboda na yi makarantu da yawa kenan ba su na fara Katsina na je Zaria na je Nasarawa na dawo Katsina kuma na ƙara komawa Zaria gaskiya makarantu ne mabambanta kuma ba wanda na cika shekara 4 a makaranta wanda jami'a gaskiya ne duk wannan wata shekara 3 wata shekara 2 sai a canza ni a maida nan haka dai abubuwan suka kasance. Okay, to yanzu na ne ka tsaya a karatun? To na yi digiri ta farko yanzu haka kuma na koma Yar'adua ina yin wata digiri din kuma again BSc. Na yi BSc Economics a Zaria daga 2016 zuwa 2019. Again kuma yanzu na koma Yar'adua ina International Relations yanzu haka ina aji ɗaya. Gaskiya ne kowa ya san Bazooka. Da yawa sun san Bazooka a irin harkar social media da irin abubuwa haka. An san kana da wani group da ake ce ma Real Amigos. So muna so mu ji wannan me ya ji hankalinka ka buɗe wannan group din? To shi dai wannan group na Amigos na bude shi ne lokacin da na gama makaranta na gama digiri kuma abin da ya ji hankali na bude shi shine a lokacin da nake makaranta akwai wani group a Kano White House. So dalilin irin abubuwan da naga suna yi time din za su haɗa maza da mata dai ne dai za a haɗa kuɗi za a get together za a yi kwallo programs da social event wanda ke haɗa kan matasa maza da mata. To gaskiya wannan abin shine ji hankali na lokacin da na dawo ce ni ma ya kamata a ce na kirkiri wani group wanda shi ma insha Allah ina tunanin zai zama wani. To ba dai na ce ba dai amma dai gaskiya mai kokari. So da yawa za mu ji irin ana maganar Real Amigos a lokacin da ake ta Real Amigos. Za mu iya cewa ku ne na farkon da kuka fara buɗe group a Kaduna ko akwai wasu kafin ku? A'a akwai wasu saboda ni kaina kafin mu buɗe Amigos din akwai wani group Social Empires shine group ina na farko a Katsina. To daga lokacin da ya zo ya dan kwanta shi group din yayi rini na shekara 1 ne daga farkon 2018 haka zuwa dai farkon 19. To da group din ya kwanta shine nace to ai ba za a zauna haka nan ba an fara kuma bari shine naje na buɗe nawa ni ma. Gaskiya ne. Cikin komi da ake yi akwai kalubale. Harkar group din da kake yi ka samu wani kalubale ko dai kawai an samu abu ne kawai ana an samu kalubale ma kala kalubale wani lokaci cikin gida wani lokaci kuma wajen gida. Cikin gida inda kake samun kalubale sometimes ka dauko abu kana so kai mutane za su goya ma baya a te sai su ma turin jika ka mutu turin jika ka mutu akan hanya ya tsale ka to kuma ka riga ka dauko abin nan dole sai ka ida ka ga wannan kalubale ne sannan kalubalen da na fuskanta na waje shi kuma a lokacin da muka taso mun dan yi nisa wasu group sun taso to kokarin kowa ya za a yi yana da group ya kokari a ce group din shi afi na wani to wannan ka kalubale ne wani yana challenge din ka aka kokari ka ce to ni ma bari in fi shi to wannan ma kaga kalubale ne mun fuskanci irin wannan gaskiya da dama. So wani ci gaba ka samu a harkan group? To gaskiya ci gaban da na samu na al'umma ne na san mutane mabambanta da cikin garin Katsina da wajen garin Katsina ma in ce ma wani state don sometimes
wani ka san abin connection ne ka san wannan ya san wannan shi wancan bai san ka ba amma dalilin wannan ya san ka wasu ba nan garin suke ba to gaskiya na san mutane sosai dalilin group wannan zan iya kiran shi ci gaba. So a yadda ake jin sunan ka bazuka irin zaka ji maganganu hasan akwai mutanen da suke zama su ta bin rayuwar mutane zaka ji ana yawan cewa bazuka da inda za a ganshi tare da mata me gaskiyar lamari? To gaskiya ne to ai a yanayin harkar tamu ta group ne wanda ba za ka ce mata zalla ba ne ba. Dole da akwai maza. Yawa sorry akwai ba za ka ce maza zalla ba. Dole sai ka embondin mata. Tunda social abubuwa ne kuke yi. So dalilin wannan ne wasu za ka ga kana mu'amala da mata da yawa. Yau za a ga wannan gobe za a ga wannan. Ka ga kowa za ka yi jojin din shi ne based on abin da yake yi. Domin ka ga group ne muke tafiyar da shi. Kuma muna yin abubuwa kala-kala wanda abin kuma dole sai da mata so dalilin wannan ne ka san mutane mabambanta matan da yawa sai sa yau za a ganka da waccan ba wai ina nufin wai za a ganka da ita wai budurwarka ba a'a kai ne shugaban group din nan so mafi yawanci duk wanda yake jagoranta group za ga ya san kowa da mafi akasarin mutanen kuma mata ne to kaga dan an ce ma wane da mata ba matsala wani abu ne okay so bazuka a yadda aka ji da inda zaka ji ana magana amigos lokaci daya sai aka ji amigos ta yi shiru me ya faru? To gaskiya akwai dalilai da yawa kamar dai da na gaya ma dazu akwai kalubalen da muka dinga fuskanta na cikin gida internal da external sannan kuma akwai abubuwa ne da yawa abu na farko wanda zan gaya ma shine kamar dai shi kalubale na gida akwai mutane duk tafiya dole sai ka samu shugabanci to yau idan aka ce ma misali shugabannin tafiya sun kai 10 sai aka ce wasu daga ciki sun ɗauki wani side kuma kuna wani side kaga dole za a samu idan baka samu kai ma wannan tufkan hanci ba to za a samu matsala kai kenan irin matsalar nan ne ya faru na fuskanci irin wannan matsalar sannan kuma matsala ta biyu shine wani lokaci ba zaune nake ba sannan mafi yawancin abubuwa idan za a yi idan ba kai da ka tattaro mutanen nan ba wani ba zai tsawa ya jajirce kamar yadda kake yi ba to har da wayannan abubuwan sun dan dinga jan group din baya sannan kuma da lokaci ba lokaci wani lokaci can lokacin akwai free time irin da aka yi abubuwa amma yanzu kuma lokacin ya dan ja an dan samu wasu engagement zaka je can zaka je nan to har da wayannan abubuwan gaskiya amma bai mutu ba group yana nan dan yanzu haka ma karshen watan Nuwamba insha Allah za mu kwallo El Clasico da muka samu su Barcelona El Clasico kuma Amigos ce za ta dauki nauyin shi wannan program in Allah ya yarda yanzu dai Amigos za ta dawo kan gane da tana da koko kawai dai za a batta hakan kamar babu ita kamar akwai za mu batta za mu ci gaba da amfani da sunan mu saboda duk wani abu da muka samu wasu mutane da muka sani da wani recognition duk dalilin wannan group ne kaga ba za mu bari ya mutu ba kuma ni ba zan ce ma ya mutu ba 100% yana nan ana magana kawai dai irin abubuwan ne da ake yi da yau satin nan zaka ji an yi kaza wancan satin an rage yanzu an rage sosai saboda halin rayuwa da sauran wannan dai matsaloli da na gaya ma so lokacin da baka san ka a bazuka kawai farat guda sai aka ji ka koma honorable shin ka shiga siyasa ne ko yaya? To ita siyasa dama gaskiya ni tana cikin rayuwata saboda tun da na taso ina yaro ina da passion din yin siyasa ina so in zama wani a ce yau ni dan siyasa ne gaskiya ne to wannan kuma honorable sunan ya samu asali daga makaranta can inda na gama da na ibi na yi siyasa kala daga ta department har wadda ta jibanci ita makaranta gaba daya so daga nan wannan suna ya samu asali kuma insha Allah yanzu ma haka muna nan dai shi wannan dai ba zan gaya ma daga baya kuma Allah ya da ga masu kallon mu kenan a insha Allah za su sani okay Allah ya da so yanzu banda kwallon da aka shirya na El Clasico babu wani abu da ake tunanin za a kawo mai yan jihar Kaduna da za su ji daɗi bayan kwallo koko akwai su da yawa gaskiya akwai tsare-tsare da yawa amma yanzu dai ba na cewa wani tsarin sai ka zo na ka wayin din shi ka ga abin ya mutane za su karbe shi sai ka yi tunani so yanzu ba zan ce ba gashi sai kuma daga baya in iske muna son mu san me mutane suke so wannan an kawo za su ansa akwai tsare-tsaren Allah da akwai shirye-shirye ne a cikin tambayoyin da mutane muka ba su dama kafin a fira da kai akwai tambayoyin da mutane da yawa suka aiko da shi ka shirya ansa su a fara karanto ma kafin a ƙara fira gaba da to insha Allah ina jin ka so mai tambaya ta farko tana cewa da kwanaki an ga wani posting da ake yi da kai da wata yarinya something Hindu an sa rana
an yi engaging, to me ya faru aka fasa bikin? A lokacin ne an fara AI kwa? Ba a fara AI ba. To gaskiya ne wannan mutane suka haɗa shi. Mutane suka haɗa shi. A lokacin ba zan manta ba, kamar shekara 2 ce da ta wuce. Shekara 2 ce. Birthday na yi. To hotona na birthday sai aka ɗauki hotonta sai aka haɗa. Sai aka ce an samun biki. Amma hakikanin gaskiya ƙarya ne. Ƙarya ne. Mutane ne wannan haɗa. Mutane ne suka haɗa. Ban ma san waye abin ba, kawai ni ma dai na ga hoton. Okay. So mai tambaya ta biyu kuma tana cewa yaushe Bazuka zai aure? Ita auren Bazuka take jira kenan. Ta ta je shi Bazuka zai aure. To Bazuka zai aure. Amma sai lokaci yayi. Sai lokaci yayi. Okay, ba specific time. Babu specific time, ban so ya ƙarya. Baka so ya ƙarya. Gaskiya gare ka. So mai tambaya ta uku take karawa da cewa wace ce takamaiman budurwar Bazuka? Sunanta ake son faɗi ko kuma? Sunanta. To gaskiya sunan da na bashi confidential tsakanin. Okay, mu ba za ka gaya ba. Ai akwai abin da yasa. Akwai abin da yasa. Ku masu kallo ku saurare. Saurare ne za ku fahimce. Ni idan na taso da abu, mutane ke zuwa suna dakile ta bayan fage. To shi yasa ne kokari wannan karin da boye ta. Saboda ka dakile ba ita. Idan lokaci ya zo za ku sani insha Allah. To mai tambaya ta hudu na cewa a zaɓa Bazuka ya zaɓa tsakanin faran mace ko baka wace fi so? Gaskiya yawanci yan matan da nake yi farare ne. Ka fi son faran mace? Gaskiya. Okay. So ina tunanin tambayoyin da aka yi mamu kenan. Sannan kafin nan akwai tambayar da zamu baka zaɓi mutum ɗaya cikin biyun. Ba za ka ce ba za ka zaɓa ba, dole sai ka zaɓa. In dai ka zo nan ka ansa gayyatar mu za ka zaɓa dole. To shi kenan. So tsakanin Alore ko Magu, mutum ɗaya ake so ka ɗauka. To na san kowa da irin role ne. Ba role ɗin ba, ba role ɗin ba. Kawai ka ɗauki mutum ɗaya. Ai ina so ka bari in baka in ba ni ba, su masu kallon mu ke son ka ba su wannan ansa. To ai ka gane kowa da irin role ɗin da yake takawa a rayuwarka. Gaskiya Magu yana da mugun muhimmanci a rayuwata. Amma ba za ka zaɓe shi ba. A'a ba haka ba, ka gane. Ni idan ka bani zan ce su duka biyu. A'a ba za a bari ka zaɓa biyun ba ai. Ɗaya kawai ake so ka zaɓa. Gaskiya ka kulle man kai. Ba kulle kai bane, kawai ka zaɓa, masu kallon mu ke so su sani. To Alore. Alore, to faɗi halayen Alore guda 3. To gaskiya na farko Alore mutum ne mai haƙuri. Gaskiya ne, dukkan ana ce da haka. To kuma mutum ne wanda zai wuya ka ji an ce ya faɗa da wani. Gaskiya ne. 2 kenan. Na 3 kuma tsakaninka da shi. Tsakanina da shi. Akwai aminantaka mai ƙarfi wadda gaskiya Allah ne kadai ya san inda abin yake, saboda abin ya samu asali da dadewa. Na riga sanin Alore akan kowa, to kaga gaskiya definitely Alore zan zaba. Gaskiya ne. Gaskiya Alore mutumin kirki ne wanda kowa yanzu a ce abuta da shi. Maganar mu ta gaba wata ta karshe ko mu ce ta gaba ma dai yanzu za mu so ka yi ma masu irin yan maganganun kanka da irin yadda suke faɗin maganganu marasa daɗi su ce Bazuka na tare da mata, Bazuka kaza, Bazuka kaza. A san negative abubuwa da suke jajjefa ma, na san kana ɗantar su kai ma. Gaskiya ne. Wani abu za ka ce musu? Ina wannan maganganun wasu in aka yi dole za su dawo ma. Saboda wani wanda za a yi magana da shi yana da alaka da kai mai karfi. Wani ma nakan ne kai wani din wanda kake tunanin shi ne zai je magana. So amma ita rayuwa ba za ka jojin mutum ba sai ka zauna ka yi rayuwa da shi. Yanzu za ka zo a tambaye ka game da mutum, ila ganin shi kawai kake. Sai ka ce kaza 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 game da shi. Amma in ka zauna ka yi rayuwa ko da ta kwana 5 ne, za ka fahimci ainihin waye shi. Ba wai kawai. To ni wayannan maganganun da mutane ke yi, ni mata kaza ni mata kaza, ni ba zan iya hana su ba. Ba za su hannu ba. Saboda kuma yanayin yadda suke kallo na ne. Yau za a ce Amigos ta haɗa kaza, an je mata da kuma Amigos ɗin kai ne Bazuka. Kuma ni ne to kaga wannan maganganun ni ban isa in kauce musu ba. Amma dai yadda mutane ke kallo na irin mu'amalar cancan da mata, gaskiya suna zurfafawa. Suna zurfafawa da yawa. Ba zan ce suna ɗauka alhakina ba dai su ɗauka alhakina suke ɗauka, amma ni ba abin da zan ce kawai sai dai in gode musu. Kai ka yafe ne koko ba ka yafe ba? Dole ka yafe musu. Dole ka ai kai mutum ne wanda kai kake bukatar su, ni ina son su. Saboda ci gaba ma. Tura suna na gaba. Wani bai san ni ba. Za a ce mai ai Bazuka wani kaza, ai mayan mata ne. To shi wancan da bai san ka ba zai kokari ya san ka. In ya san ka shi ma zai ba wani labari. Kaga abincin ne zai ta tafiya, kuma kaga ni connection ne dai naka ta samu wurin manya. To ni ina godiya. To ka ce ba su ci gaba da yake. Alhamdulillah ku ci gaba da, ina jin daɗi. Yana jin daɗi. Allah wanda ma bai sani ba a gaya mai. A gaya mai Bazuka da hayya. So yanzu ba da shawara zaka ba irin masu harkar group din nan, a ce
amma zan ce CEO na groups kada masu group haka. shawarar da zan ba su ita ce, kaga na farko abin da group yake so shine haɗin kai. Idan dai kana da haɗin kai kuma ka ɗauki wani ka fifita shi akan wani, kawai kowa ka ɗaukai ɗaya ka da kowa. Idan dai haka ba mutane wannan equal right ɗin, kai balancing ɗinsu, to babu wanda zai ji cewa ni na fi wani, to ba za ka samu matsala ba. Sannan magana ta biyu ita ce gaskiya. In dai kana da gaskiya, members ɗinka za su shaide ka. In kuma members ɗinka za su shaide ka, to duk wani abin da za ku yi shi ma za ku samu ci gaba. Sannan abu na uku wanda zan ba su shawara akai shine magana ta irin, akwai groups ne ba ɗaya ba, akwai wasu other groups ɗin, kai kana naka, to kai focusing kan naka, kawai ci gaban group ɗinka. Idan wani group ya zo yana neman shawara, kar ka ɗaukai a matsayin maki, ka ba shi shawara abin da ka san cewa za ka iya yi, kai ma ka ba shi shawara in yayi, in kun yi ba wani abu ne ba, ana tare da ana ɗaya ne. Yawwa abin da muke fuskanta shine kalubalen da muke fuskanta. Ni na tara misali na aje 100,000 na yi program, wani mai wani group din sai kokari ya za a yi abin da ya fi nawa, to nan wurin muke samun matsala. Competition wurin kokarin kai wanda ya fi wancan sai kai wanda bai kai wancan ba, sai kuma ka watsa maka kanka kasa ne, ka ta shan zagi wurin. Yawwa sai ka ta shan zagi wurin mutane. To in dai har mutum ya tsaya bai dauki wani abokin adawa ba ko wata gaba da wani, to insha Allah zai samu ci gaba a wannan harka da ake. Kuma wannan harka ce mai kyau, saboda kamar dai mu 'yan siyasa sai da ku 'yan siyasa. Yawwa muna buƙatar irin insha Allah kwanan nan ma akwai wani, ina taron January Allah yadda, da tsohin group da sabbi za mu zo za a yi wata haɗaka, za a yi program, sai mun zauna an yi shawara sannan za a san wani irin program din za a yi, kwallace za a yi koko fonfe za a haɗa gaba ɗaya, majadi za a yi insha Allah. So gaskiya ne wannan. So yanzu wani shawara zaka ba irin matasa masu tasowa, masu irin ra'ayin irin social media haka? To shawarar da zan ba su, ni ba zan ce ka su taso ba. Taso su amma su irin taso da za su yi. Gaskiya. Saboda yanzu abin ya gurɓace, maza da mata. Gaskiya dole sai an sa tsaro, sannan su kuma a tasowar da suke yi su tsaya su maintain integrity ɗinsu. Akwai tarbiyya wadda aka ba su a gida. Idan dai suka zo suka wani abu wanda bai daidai ba, ba su za a zaga ba, iyayensu suke ja zagi, za a ce ai tarbiyya ce ba su samu ba. Da shawarar zan ba su, dan Allah in za ku taso ku ba a hankali, saboda akwai wanda suka taso mun ga yadda suka kare, to da haka ku kuma ku tawo a hankali, kan ku sauri. Akwai wanda sun taso sun wuce kenan, sun je sun kawo wurare sun zauna. So yanzu wani fata kace ma Voice of Katsina? To ina muku fatan alheri, ina muku fatan ɗaukaka. Insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ji viral, duniya za ta san ku insha Allah. Kuma muna muku fatan insha Allah. Ni abinda ma dai zan ce kawai, Voice of Katsina ina godiya. Kana godiya? Ina godiya sosai da wannan. Mun gode sosai da wannan gayyata da aka yi. Na gode. So in mun gama nan akwai hoto da za a dauka. To insha Allah ba damuwa.